kuma ga abubuwan da suke ake ta fama da su a duniya gaba ɗaya. Gaskiya ne. Mun sani ba ko wannan abubuwan suna da alaka da za su iya taɓa economic ɗin Najeriya, saboda ga abin yana ƙara amali kullum ana ganin za a tsaya ba tsaya ba. To yadda abubuwan suke faruwa cewa shi idan aka ce maka ana cikin wani yanayi da ake cewa duniyar yaƙi wato global war, a kamar yadda tarihi ya nuna duk inda aka samu ibtila'i wanda yake da alaka da yaƙe-yaƙe, wanda yake da alaka da ibtila'i irin su girgizar ƙasa, irin su mahaukaciyar guguwa da abubuwa da yawa da suke shafar duniya. To dama kowace ƙasa a duniya musamman wadda take tana da abin da ake kira wato farcen susa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Duba da yanzu idan ka kalli Najeriya a matsayin ƙasa wadda take da arziki guda biyu, akwai abin da take da shi da ake kira human capital wato arziki na jama'a, akwai kuma arziki na man fetur wanda Allah ya bamu. To galibi a yaƙe-yaƙe irin wannan idan suka zo akwai ƙasashen da zaka ga yaƙin ya shafe su kai tsaye, musamman inda yake da alaka da bukatunsu na tattalin arzikin ƙasa. Akwai kuma wanda yaƙin bai shafe su kai tsaye ba, su ne ƙasashen da muke cewa ta fuskar diplomasiya, ƙasashe on the periphery. To su waɗannan ƙasashe on the periphery wanda suke wata gaba, to zaka ga akwai lokacin da in an samu sabata juyata, akwai lokacin da wasu yaƙe-yaƙen suke zame mata ma kamar wani abu da Bahaushe ke cewa ribar kafa. Saboda idan muka duba lokacin da aka yaƙi da Saddam Hussein da ƙasashe na taron dangi wanda ake kira Allied Forces. Wannan 1990 kenan. Na 1990. To idan ka duba zaka ga cewa a wannan lokacin gwamnatin Najeriya saboda an matse dukkan mashigin da man fetur yake kwararowa zuwa waɗansu ƙasashe waɗanda ake ganin su ne suke buƙatarsa sosai da sosai. To sai aka waye gari waɗanda suka fuskanci yadda ake samun hada-hada a wannan tekun fasha da kuma ƙasashen da suke samun mai ta corridors inda ake bi man yana zuwa waɗannan ƙasashe. Inda da aka samu wani abu da ake cewa blockade, wato aka samu wani shinge mai ƙarfi, to su suka fi faɗawa cikin ƙangin tattalin arzikin ƙasa. To kaga mu a lokacin a Najeriya ciyaman idan muka duba mun samu wani abu da ake cewa windfall, ganima ta mai, saboda manmu da yake fita crude oil wanda muke haƙowa a ruwa onshore offshore da ake faɗa da wanda ake haƙowa a tsandauri, sai ya kasance a ƙasashen da suke cikin OPEC waɗanda suke arzikin man fetur, sai kasance Najeriya ta samu wani abu da ake kira tagomashi. Wannan tagomashi ne ya jawo waɗanda suke da production capacity, ƙasashen da suke haƙo mai da yawa gangan man a duniya, sai kasance sun samu wannan shingen da aka samu chairman, to shine abin da ya kasance cewa ba su samu sun tafi man ya tafi ta yadda ake maritime shipping da ake faɗa a tashoshin jiragen ruwa. To sai aka fuskanci wani abu da ake kira maritime shipping place, saboda a wannan lokaci ana cikin wato wani abu na hargitsi da rudani da rashin kwanciyar hankali. Ita kuma Najeriya ta samu wata kafar da za ta iya fitar da man fetur ɗinta wanda ake haƙowa. To sai zamanto a ƙarancin man da aka yi fama da shi a wancan lokaci, to Najeriya sai ta samu wani abu da ake kira upper hand, sai ta samu wani tagomashi. Don haka kuɗin da muka samu a windfall ɗin nan da sunan wannan ganimar ya wuce diyan da ake tsammani. To kaga idan aka duba za a ga cewa sai yaƙin mu ya zame mana abin da ake kira gobarar titi, sai kasance mun yi cinikin mai fiye da yadda ake cinikin mai a duniya. So Najeriya ta amfana da wannan abin matuƙa gaya, wanda kuma za ka ga dama idan irin wannan abin ya faru akwai ƙasashen da abin yake affecting ɗinsu kai tsaye. Don yanzu idan ka duba wannan yaƙin da ake a Middle East tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran, idan ka duba wannan zirin da ake kira Strait of Hormuz wanda ake bi ana dakon mai na jiragen ruwa waɗanda suke tafiya, waɗansu kuma kaga idan ka duba ita kuma Iran tana da wani abu da take da shi wanda zaka ga a duk ƙasashen duniya da muke da su ba ƙasar wadda take consuming ɗin mai, take shan mai da yawa kamar China. Ai China ita ce babba abokin cinikin Iran. Da ta fuskar man fetur. Shi ma ta wannan mazalarin ko yake tafiya kenan. Tana yake tafiya wannan abin da ake kira Strait of Hormuz din wannan. So saboda haka kaga idan an yi blocking ɗinsa ciyama, ya kasance an samu abin da ake kira heavy traffic ne yadda man ba zai je ba, su ma kuma China za su samu karancin wannan mai. Idan suka samu karancin wannan mai zai affecting din su ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Saboda manyan kamfanonin da suke production da waɗannan man da ake samu daga irin su Iran wanda kusan
ta dogara da shi, to kaga idan aka ce an samu karancin wannan flow din na man yadda yake shigowa, to ya affecting major industries na China. Saboda haka duk abin da China take samarwa in terms of production na abin da take samarwa za a samu tsaiko, saboda yakin ya kawo cikas da zirga-zirga ta yi wahala. To kaga duk abokan kasuwancin China ko da kasashe masu tasowa ne, to su ma za su zama badly affected. To kaji abin da na kalla na gani shekaran jiya yanzu mun sami mail daga China daga India sun ce sun ba mu 24 hours ma duk kayayyaki gaba ɗaya su ƙara musu kuɗi. To ai dama wannan abin shi ake kira spill over effect, saboda lokacin da aka ce ita China tana fuskantar wannan matsala da tsaiko wajen oil supply din da take samu, wanda ba zai samu illa iya kama inda ta yake da wannan windfall din da aka samu za ta ƙara samu. To manyan attajirai Dangote me ya kamata a yi musu? In an yi musu din nan kuma inda duk suka samu sauki, wane ne yake samun sauki daga ƙarshe? Talakan ƙasa. Inda kuma aka ce an matsa musu lamba kan ba za su samu sauki ba, ciyama waye daga ƙarshe wanda zai zama victim? Talaka. To kaga abin da ya kamata gwamnati ta yi anan shine da aka samu kai a cikin wannan yanayin crude oil din da ake ba Dangote, kusan duk abin da ake bashi da na fahimta bai kai yawan abin da yake demanding ba. Bai kai ba gaskiya, bai kai ba. To kaga tunda bai kai yawan abin da yake demanding ba, me zai hana a wannan situation din yanayin da ake ciki? In dai da gaske ake. In dai har da gasken ake. To ai sai a bashi wannan demand din nasa, a jarraba shi ma ta wannan time. A jarraba shi ma ta wannan time. Sannan kuma NNPC sai ta yi scaling din prices ɗinta. Saboda crude oil din nan ba na wata ƙasa. Chairman namu ne. Kuma in muka yi la'akari da Najeriya, baiwa da Allah ya mata crude oil din nan da ake haƙowa a gida da ruwa da tsandauri, shine fa kasashe na duniya da yawan su suke zuwa su sai the same crude oil da muke haƙowa, su tafi su refining din su a refineries din su. Yan kasuwan manya su tafi kasashen duniya su sake importing din wannan man. Ka gani kan wa baki ce aka dauka aka ba a wakin baki. Gaskiya ne. Ko wani abu da baka sani ba Alai Bashi, ban sani ba ko kana da masani akai. Shi crude oil din na Najeriya in ka ɗauka na ragowar kamar na Venezuela da aka yi magana a kansa, akwai abubuwan da baya iya cirewa. Amma na Najeriya shi duk wani abu ake cira a crude oil. Na dangogin. Duk wani abu da ka sani 100% ake cira a Najeriya. Haka ne. Komai da ka sani sai an cira. Class class ne kafin Najeriya is brand class. Yawwa. Gaskiya ne. To class A din ne a Najeriya fa. Saboda haka zai iya yiwa ƙasa tana da man fetur crude amma tana buƙatar kuma ta sai na Najeriya. Kwarai da gaske. Saboda kaga mu dai a takaice mu mutanen Najeriya ya kamata su tsaya su dage da addu'a akan wannan yaƙi, Allah ya kawo masa ƙarshe ya zamanto ya tsaya, domin abin ba abin da zai shafa wa zai zama ɗa mai ido ba zai haifar da ido, zai haifar wa da duniya wani irin matsi ya takurawa. Idan ma yaƙin ya ci gaba to kuma zai iya zamantowa har Afirka din nan akwai irin su Egypt ya taɓa su. Tunda abin da ake magana za a harba din nan aka harba shi ina kira sai ya taba wani bangare na Egypt. To sai dai akwai wani abu guda ɗaya chairman wanda mu da muke bibiyar diplomasiyyar duniya mun san abin da yake faruwa, prevailing trend ne abin da yake faruwa. Wato a kikakan da aka samu yanzu tsakanin America da Isra'ila da Iran. Na faɗa yanzu lokacin da muke iftar din nan a nan office ɗinka. Ba da daɗewa ba America sai ta sauko. Yakin ba zai tsayi ba. Abin da yasa yakin ba zai tsayi ba, duk ranar duniya a wannan yakin da ake, America tana deploying din makamai masu girman gaske, sophisticated masu tsada, kuma duk ranar duniya America na losing din dala na guga dala $1 billion fadi, dala biliyan ɗaya. Kuma daga lokacin da aka fara wannan yaki yau kwana nawa, yau sati biyu, yau Asabar, a cikin kwana 14 estimate ya nuna America ta yi losing din sama da dala na guga dala fiye da dala biliyan 14. In ka hada shi da wancan na kwana 12 da aka yi kuma. Ka hada da na kwana 12 da aka yi. Sannan kuma sai ya kasance cewa ita kuma Iran tana amfani da makaman da suke less costly. Wato ma'ana suna da saukin kuɗi amma kuma suna da heavy magnitude, suna da karfin effect. Shi yasa kake ganin ai tafiyar ba za ta tafi yadda yake faruwa. Ba za ta tafi ba. Kaga ita America tana amfani da makamai da take ji da su. Dan lokacin da aka fara yakin assumption din America da tunanin Trump,
sai yake tunanin cewa yaƙi ne within 48 hours ko 72 hours kwana uku sai iya gama da Iran. To sai wankin hula ya kai Trump sai kai shi dare. Allah ga ya aya ba dare ya kai shi wallahi ga an kwana ba. Ko an kwana. Allah ga an kwana. Ina tambaya. A ba mu kai aya ba tuku. Na fi so ka san a bari tuku a kai aya. Yawa. So saboda haka abinda zai sa yakin ya zama short. Shi Trump ya fito yayi wata magana. Yace ba za mu pulling out ba. Mu janye daga kai hare-hare ba. Sai mun cimma dukkan muradin mu akan abin da yake faruwa akan Iran. Kai makin din shi anan? Sai su kuma Iran suka ce ba za mu taba ba da kai bori ya hau akan duk wata yarjejeniya da yanzu zaman ba da ake nema da mu ba ma a shirye muke mai da'i sulhu ba. Idan Trump zai tsaya akan bakansa da furucin da ya banda da shi kuli-kuli ne ko ina gaba to idin da ya faɗi shi din da ya faɗi shi dan shi zai iya canja magana sa ba ruwa to kaga kenan idan bai canja ba Iran ba za ta taba sauka daga kan layin ta kamar naga su Iran suna cewa in har ana so ai wannan to sai ya zamanto cewar su America duk sun janye base din su gaba ɗaya daga Middle East daga Middle East to kuma wannan abun zai yi abin da ba zai yi ba kenan kaga anan shi mutukar kowane bangare ya tsaya akan bakan shi Trump ya tsaya akan bakansa kuma magana cewa duk bukatunmu akwai bukata guda ɗaya da ta kowace bukata da yake faɗa shine Iran ta tsaye da shirinta na mallakar makamin kare dangi dan dalilin yakarta ma wannan shine main issue din da yasa ake yaka Iran da Iran ba ta da makamin kare dangi ko kuma bata fara nisa wajen mallakar wajen hada shi ba wallahi da ba yakin ake bayan ci saboda ita Amurka abinda take kallo a yau a yankin gabas tsakiya ikonta ga waɗannan kasashen guda bakwai waɗanda take da military bases mutukar aka ce yau Iran ta karba kambun mafi karfi a yankin Middle East to fuka-fukan waɗancan ba za su iya motsa su tashi ba ci amma gaskiya ne kuma aqidar Greater Israel ta mutu yawa aqida ta Greater Israel ta mutu to saboda haka kaga anan an samu kaya to kaga anan gurin idan America ya tsaya akan bakan shi wanda bana tunani zai iya tsayawa akan bakan shi a dauka zai tsaya akan bakan shi in shi da wasa yake to su Iranians ba da wasa suke ba amma idan Iran ta tsaya idan ita America ta fahimci cewa abin ba na ƙara bane ba domin ta ci alwashin Iran ai shi Trump ya underestimate din Iran to da amma kuma za masu Isra'ila sun ga masa ai alaibashi masa fa mu fa dama mun san ba kan wallahi kwarai da gaske shi ka san shi Trump ai kaman karen da aka kaddara masa bata ne ai ce mun usar din mafarauci ba ya da shi ko kuma biyan da kai busa ba zai da ake ce masa na Rasha ne fashin bakin na Rasha yake cewa shi ya jima duniya bai zo wanda aka bashi wata irin ba aikin tsanwa irin shi Donald Trump to dai ce abin da yake faruwa shine mutanen da suke zuwa gurin sa is very narrow cyclist ke cikin gurin sa gaskiya ne baya karanta komai shi ba ai yanda ka san abin da aka zo aka ga masa da abin da ya kalla a Fox News ya kaci ya imani da abu to shi kaga irin wannan effect din cewa a locally mu yanzu a gida idan ba ka irin wannan bayanin da muka zo muka zauna a wannan shiga to leman wanda bai san don garin ba zai ce mai shafi Najeriya wani ma ya zo rika blaming din kuma ya yan kasuwar da cafu da kudin kasuwa kwarai da gaske amma shi dan kasuwa yana da wani abu guda daya abinda mutane ba su gane ba duk lokacin da dan kasuwa zai so kaya shi ba abin da yake sayarwa yake kaddama da su nawa zan so yake kaddama da su to idan ya siyar naira 10 yanzu zai je so naira 20 haka asarar yayi asarar rabin ka ya asarar rabin jihar kwarai da gaske amma wani ba zai gane shi ne ce kai kamar Allah ya alfa da yake ta magana Allah ya ƙara masa yarda kaga idan ka duba zaka ga cewa ai wajen ce da yasa ya ƙara kuɗin man fetur to ai shi ba duka man fetur din sa yake tattara Najeriya ba yana suwa daga waje ma so ta ina zai so shi ma Allah zai so ya ƙara kuɗi kuma Najeriya ita ma in ta ga ya ƙara aiki international market take siyan masa amma da farashin naira da ana sai mai da dola sai aka ce a sai mai da naira so da haka kaga idan an ƙara kuɗin man fetur sai ma Najeriya ta ƙara mai za ta dole shi kuma in ta ce ai ya ƙara kuɗi kuma ka mun ga dama abinda nake masa adalci shi shugaban rukunin kamfanin ɗan na daɗe dama a wasu programs da muke discussion ko da muke shiga mana ta maganganu akwai lokutan da aka dinga takaddama idan zaka tuna a kwanakin baya ina ɗaya daga cikin waɗanda suke kan gaba da gaba wajen kare muradun kamfanin shi gaskiya ne kai kan sai ka ɗauka da kuɗi na ba a ciki gaskiya ne to abin da yake faruwa mutane ne ba su da awareness cewa
yanzu gwamnatin tarayya ko wani abu da ya kamata ce, kuma duk lokacin da aka ce an faɗa cikin wani ibtila'i da shi ke da alaƙa da yaki a duniya, abin da ake so a yi ita gwamnati a cikin gida sai ta kalli wani abu da muke cewa internal dynamics na diplomacy duniya, sai ta kalli cewa me ya kamata ta yi idan ƙasa ma ta faɗa cikin recession a kan yanzu a cikin ƙasa. Daga ɓangarori biyu ake kawo mata na farko masu riƙe da makaman siyasa da sunan mulkin demokradiyya akwai personal sacrifices sai zama irin haƙoƙin da ake ba su a gwamnatance yadda aka sani a duniya ana so a rage misali kamar kashi 50 daga cikin 100 na abin da ake ba su da sunan kuɗin tallafi da kuɗin biyan kuɗin su a matsayin shugabannin mutane kamar yan majalisar suke su. To kaga in ka duba za ka ko a manyan ƙasashe da duniya lokacin da Amerika ta faɗa ƙangin nan na Great Depression na matsantacin arziki ƙasa a shekarar 1930 lokacin shugaban Roosevelt ba zan manta ba. Ai ya yi wani kokari ya ce duk wani mai da karamin siyasa tun da Amerika ta faɗa ya rage wani abu da cikin remunerations na kuɗin da ake bashi domin ya saka a cikin tattalin arzikin ƙasa a tallafi social security da talakawa Amerika. Exactly abin da Roosevelt ya ce. To kuma sai ya zama cewa ba an yi haka sai aka ce owners na multinational corporations manya-manyan attajirai irin su Dangote waɗanda suke da kuɗi a Amurka. To su ma kuma a cikin abin da suke samu na riba su yanki wasu abubuwa daga cikin riba su hada daga cikin abin da su masu rike da babban siyasa suka sadaukantar da kai cewa za su to sai a ce mutum da shi. To kaga idan ka riga ka duba yanzu gwamnati abin da ta kamata ta tambace Dangote yana da kamfani mai tace mai duniya yana da kuma shi ne a cikin layin waɗannan kamfanoni kuma dala na buga dala sai da Dangote ya kashe dala biliyan 20 gina wannan kasar fara kawai. Wai mutane sun gane da ake nufi da dala biliyan 20. To ai ta mun da ke kai ku ne mutane su gane ko ka iya kai musu mutane su gane ba kare ba da cewa ko Najeriya ce ta kashe wannan kudin ta abu ba karamin wannan ba karamin kamfani ba. Kuma abin da zamu duba kaga Dangote in kiyaye ne sun da ka da ya sha wahala sosai. Ka san kasafin Najeriya duk kasar da ta gina akan alfarma akwai wahala sha saboda dole ne idan aka ce ta gina akan alfarma to za a saukan layin din ka'ida wani zai zo saboda yana da kusanci da mafitarta za a mai abin da ba a yi wani za a bashi waiba akan abin da bai kamata a bashi ba wani za a bashi hatta duk process da ake bi ana kafa kamfani wani za a dauke masa wannan matsayin da Dangote ya bi hanyoyi da yawa da kuma bayan ya mallaki wannan kamfani ne wanda amfaninsa ba ga 'yan Najeriya kaɗai amfani ne ba ga Najeriya kaɗai ba amfani ne ga kasashe ma yawa da su amma lokacin da muka shiga cikin wannan kange na matsalar yakin nan da ake tun da gwamnati ta san Najeriya tana ɗaya daga cikin wanda to saboda in ka duba za ka ga siyasar Amurka ba tana ɗoruwa bane akan popularity ɗin mai neman mukami saboda in duk American states guda 50 kai ka lashe su a zaɓe baka da tabbacin zama shugaba akwai wannan electoral college ɗin ta America da ake faɗa waɗanda take da delegates 538 duk ɗan takara sai ya samu 2/3 na wannan sannan zai zama American president in duk America sun ce suna yin ka wannan ba wani abu bane idan 2/3 na wannan electoral college ɗin mai wakilai 538 suna yin ka akalla dole sai ka samu akalla 300 sai ka samu 338 ake so kaman 300 ai kaga lokacin da suka kara da Hillary Rodham Clinton matan Clinton ai ta fi shi popular votes okay a gurin zabe amma sai fita da 2/3 din da ake bukata ita ta yi failing shot bata samu ba wayyo to kaga shi yasa kake ganin cewa mutane suna mamaki su ce wani irin mahaukaci muka zaba to gindin matsala yana wajen wannan Yahuda wanda su ne political su 538 su ne duniya masu juya duniya to kaga idan muka koma wancan gabar da na dauko idan Trump ya ga an ci gaba da asara saki babu kaidi ya ga tabbas cewa economy din America yana yin kasa ya tabbatar da cewa in ya biya ta Iran za ta yi leading akai su durkushe a daidai lokacin da suke cikin bala'in competition da China wanda yanzu a duniya China ita ce take na biyu abin sawun mafi karfin tattalin arzikin kasa a duniya yanzu idan America ta koma gefe to China ce za ta dauki wannan kamba kuma duk wannan yakin da ake China na makogaran America duk wannan sabata juyatan da ake to saboda haka daga lokacin da aka ce kuma an ci gaba da yakin idan yayi nisa
American economy ne yake yin ƙasa daidai lokacin da Chinese economy yake yin sama shi to kaga daga lokacin da aka ce tafiya ta tafiya sai dai an waye garin Trump ya ji an busa usuciya ku ne na baya saboda haka kuma da bari in ya tashi sauka ba na biyu zai koma ba zai koma na uku sai koma yanda wanda Allah ya dingi isa a yau sai za ka kamar farkon zuwan sa kamar ɗaya na tiritin yana kokarin ya bar su ya kada yaki lokacin da ya fara kokarin ya fara amma su ina ga talakawan ina wanda ya tashi daga ne ce zai magana malam yana ina ya fita ni bari tambaya na'am yace kamar da kake magana cewar idan US suka fita ko suka ji ba daɗi a yakin za su iya fita amma baka ganin alaƙar su kuma Europe NATO kamar su British Germany France da dan ka koje da darma ba na cikin EU ba ba abin da za su ai dama su abin da yake faruwa Yarima suke bi su sha kiɗa yadda suka raka America a yakin Ukraine da Russia sun yi realizing cewa rakiyar kura ce suke saboda duk wani benefit da ake tunani in an gama yakin za a sa ganima ganima da za a samu Trump ya fito karara ya nuna ganima nan ba ta kowa bace ta America ce ka kai da kake rakiya kana rakiya ne ba don biyan bukata in ka lura level na commitment din su gaban America din akan magana wannan abun ya riga ya yi kasa kwarai da gaske saboda haka sun fara gane cewa shayi ruwa ne kuna kamar je su UK sun kawo wannan babban jirgin nasu ya sauka a airport da UK wannan ya sunan shi sun ce wannan katin jirgin ne shi amma kamar China masu turo jirgi aka ce ko ba gaskiya bane a nan Bahar Maliya shi na sama ne shi na sama ne wannan na yake na sama to amma ka san ai abinda kamar Larry Johnson ne je na faɗa da shi Pepe Escobar suna tunanin kamar in aka matsa yakin ma zai zama kamar US ta koma gefe UK ne za su ce ita UK gaskiya ba za ta iya ɗauka ba saboda jam'iyyar Labour Party da take mulki ta su kiya Starmer ai ba wani abu bane yasa suka samu galaba a gwamnati ai failures da kuma bayan da jam'iyyar Conservative ta samu shi Labour ta yi amfani da good advantage in su kafa akan karagar mulki kuma Starmer ya ce za mu yi kokarin gudun maimaita kuskuren da jam'iyyar Conservative ta maimaita domin kada mutanen British su samu na vote of no confidence. Barkon hawan mulkin sa abin da ya faɗa ke. Haka. Ya faɗa. Amma ka tuba kuma maganar sa da lokacin da yake mai da Trump martani yake cewa Trump ya yi gaggawa ta wannan harin da ya shirya ba. Amma duk da ya su kare muradin su na gabas ta kiya. Kunun ba. Sai wani yake magana da yake cewa muradin ke na gabas ta kiya su ne dai wannan kasashen Larabawa da asali wasu su ne sai kafa su. A'a to ai ita UK ka gane idan ka duba lokacin da aka kafa kasar Bani Isra'ila a 1948 ai an fara tunanin kafa kasar Bani Isra'ila a 1917 lokacin da British Prime Minister Balfour yana kan mulki da aka zo za a kafa sai matsalolin diplomasiya da matsalolin karbar gadon waɗanda za su zama 'ya'yanmu na goyo wakilanmu a gabas tsakiya sai wannan abin ya kawo aka samu tsaiko ba a kafa kasar Bani Isra'ila ba officially a wannan yanki sai 1948 lokacin shugaban America Harry S. Truman shine shugaba to ai waɗannan matsalolin ne yasa aka ɗauki tsawon lokaci daga 1917 din zuwa 1948 din sai aka ce to gabaki ɗaya America ta karɓi ragamar kula da waɗannan ƙasashe sai ya kasance kuma ita America ta karɓi ragamar waɗannan ƙasashe sai zamanto cewa sai suka shigo da kwalaman neman arzikin waɗannan Larabawa waɗanda suke da arzikin man fetur America sai ta signing din covenant da sunan yarjejeniya cewa za mu ba ku duk irin wata koba kuma in muka baku kuma za ku kasance a kan karagun ku na mulki kuna yi ba za ku samu kalubale daga hata yan gida sun ku ba to ai tsawon wannan lokacin ana tafiya iri guda zuwa yanzu da rana tsaka Burtaniya ta ce za ta yi yutun ta karɓi wannan abin da a baya ta bari ya fita daga hannunta chairman yana da kamar wahalar gaske sai dai sai amfani da harshen diplomasiya dan kada a ce an ji Ingila da take da tasiri take da influence an ji ta shigo ba ta magana wannan ya nuna cewar wannan abin da ka faɗa shi ne ya bawa Larabawa dama na biyayya da soyayya da suke wa Amerikawa kwarai da gaske ya dauko asali a kwarai da gaske su ba wai kawai wai a ba su tsaro bane ma a'a har na mulkin su ma a dawama su dawama kan mulki Laraba ya ce a dawama kuma ko lokacin da Trump na amma yanzu wani abin da yake faruwa ya ga hare-haren nan da ake faruwa kuma yanzu gashi na daga tabbata da Amerika ta juya gashi Laraba suna da kokarin kana ganin wannan hare-haren da suke kaiwa kamar su ɗan ƙasa ba za su bore akan kar a da best din a kasashen Amerika garuruwan sautin da an zo an harbe to ai kuma su ma sun zama big tuno na aka rabu da mutumin da aka dade da danne shi
in dannau ya kai dannau wallahi ba za ka iya motsi ba. Larabawan already an kirkiri tsoro a cikin zuciyarsu cewa ba za su iya wa shugabannin su gore ba. Wannan tsoron deep seated ya zama a cikin zuciyarsu cewa ba za su iya yi ba. Saboda haka wannan tsohuwar ɗabi'ar da suka taho da ita ce abin da ta kawo su a yanzu. Ko batun magana cewa sai an janye military base jama. Ai America yau idan aka ce ba ta da military base ko guda ɗaya, to su kansu shugabannin da waɗannan manya-manyan larabawa nan masu rawani da dogon rigar nan wallahi yana da wuya su gane identity ɗinsu, saboda daga ranar da suka rasa protection ɗin to duk wani abu zai fito. Ƙasashe da yawa da waɗanda ba su da ruwa da waɗanda suke da ruwa shigowa za su dan neman influence ɗin, kuma wannan ne zai hargitsa ƙasa kamar yadda aka yi a Libya bayan faɗuwar Gaddafi. Abu ya lalace gaba ɗaya. Har yanzu ƙasar is an gaba na burbata da gwamnati. Ga abin da wanda aka danne su. Saboda haka idan America ta yi losing embassies into a Middle East, duk wannan abubuwan na arzikin da take tatsa a Middle East, Iran in ta samu damar yin defeating ɗan America da Isra'ila a wannan yanki. Zai yiwu? To idan abin ya faru, misali USAID daga lokacin da America ta ce ta kyale Iran ta kare danginta, ranar duk ta tabbata gaskiya a ranar zai yi. Na da ya tabbata ai yanzu duk wannan abin da ake da Iran ba ta da makamin kare dangi, wallahi da ba za a yi yaƙi ba. Duk wannan abu yanzu cewa idan ka duba ana tabbata tana cikin duk wannan abin da ake 95%. Amma na ji mutumin ka wallahi ya sunansa wannan gauran zaki Putin ya ce shi ya yadda a zo a yi sulhu, amma uranium din gaba ɗaya a kawo shi Russia a ajiye shi a can. To me yake nufi da wannan maganar da yi? Shi ka san Putin abin da yake so, shi kwata-kwata ya fi so America ta samu kishi a Middle East, saboda shekarun da aka kwashe ana tatsar dukiyar babu Rasha a ciki. Sai dai Rasha kawai ta kalli menene abin da ake kira strategic objective ɗinta, bukata ta kai tsaye ta lokaci guda, amma ba bukata ta dindindin irin ta America take ɗaukawa. So to wannan dominance ɗin yake so ya break, ya karya wannan kwarin, ya karya wannan monopoly ɗin, wannan kaka gidan da ta. Yau na ga misali ko da asuba shi ma sai samu ta. Wato shi komai da kake kallon sa a duniya ni na fuskanci akwai dalilin yin sa. Yanzu na gano ma dalilin da yasa aka dan bashi busy ma yayi rigima da Ukraine. To ai da bai da rigima da Ukraine din misali, kar ka tafi ne kana zuwa ka tafi can a kashe wani, kai kuma an zo an faɗo mata gida ta bayan misali. Kai kuma an faɗo mata. Idan yayi busy gurin yin wani abu, kaga ba maki su kuma Ukraine tun da nata suke amfani sai a afka masa nan bangaren. Kuma dama abin da ke tsoro kenan. Best din America ne a Ukraine baya so. Yau na ga an kai hari best din America na Greenland na Green Zone ko? Shi ne mana. Ai nuki ne ba ku kowa. Sai kai hari yau. A military base aka kai hari ko? An kai a embassy na America. Iran ta kai. To kuma a cikin commentator din da ake hira da shi live da za a yi Algeria na cewa su Iran sun ba da kuɗi akan duk wani ma'aikacin America, wani official na America, a nuna shi kuma su ba da $200,000. Ba haka suka faɗa ba. Su America ne suka ce duk wanda ya faɗi inda shugaban ƙasar Iran yake, ba wai sabon wannan shugaban ba, za su ba shi $10 miliyan. Dala miliyan 10 haka su Iran su kuma ba su faɗi kuɗi ba, suka ce dai akwai gwaggwaba suka ce ni dai na ji yadda na karanta yadda ka karanta din haka akwai gwaggwaban lada, amma ba su faɗi kwarai ko saboda wannan shine kuma aiki da intelligent, shine shine aiki da intelligent. Idan na ce zan baka $10,000, wani sai ya ce ni zan baka ba lissafi, to kaga waye zai fi yawa? Kaga dole na wanda ne shi in ba isa ba sai ya fi 10 nan kenan. To amma idan ya nasa to su wancan za su ƙara ai. Kaga da na ɗaga ƙari. So da sai suka ce su za su gwagwaba ne. Yes, ai akwai kwakwalwa a kai. Ai mutane ba ai ba su san su a Iran. Yan comment sun dame mu ba mun ki mu baka ka sha kuma. A haba. Au. Har sun yi acting. To ai kuma ba ta ɗaza zuwa masa. Ni da na so da yi tambaya a aji bashi. Kamar da na ɗan yi nazari ne, inda na kalli kamfanin mu na Mudassar Amfara.
wato inda na kalle shi kamar ruwan jakara ne idan baka sha shi a tudu ba ka sha shi a kwari ka sha shi a gangare wato Nasir and Brothers ya zama kamar wani roadmap na kasuwar textile market ba ma Kano ko arewa ka kusan Najeriya gaba daya dan yanzu gaskiya duk shagon da ka shiga gaskiya ne kai solo wani abu daga Nasir and Brothers gaskiya to an basha kamar yana rayuwa a century din da na da can gaskiya ne to da aka wannan sai nake ganin to ta za a yi wannan yakin ya zama na Nasir and Brothers ya kalli holistic view na yakin da abin da yake faruwa yanzu kuma mai mutane za su amfana ko da ba a textile ma gaskiya ba gaskiya na yi wannan tunanin to abin da na samu an sa abin da taka shine sai na ga cewar a yakin kamar da ka faɗa yanzu inda ake tafiya da shi gaskiya in za a ɗabbaka nasarar kamar 45 to 55 ake dan gaskiya masu kamar da duniya da suka sanya suke yi sun fi bawa Iran na bangaren nasara fiye da bangaren Amurka wanda ko a yanzu aka fita Iran ta fita daga yakin to Middle East fata ita ce super power in Middle East wanda kuma abubuwa opportunities da yawa na kasuwa za su buɗe a wannan bangaren na bangaren Iran gaskiya ne so kamar da na gani a kwanakin bashi wa Iran ta daɗe tana developing abubuwa na kasuwa ban san na bangaren da gaskiya textile nan ba amma bangaren abubuwa da kuma bangaren sciences magunguna sun yi abubuwa sun yi karfi a nan bangaren don kusan a duniya na ɗaya gasa a matsayin na uku ma magungunan kansa ya sa ai ko Dubai ka je in kana zuwa Dubai zaka ga akwai Iranian hospital zaka ga suna da gini manya-manyan hospital da masallatansu da abubuwansu kuma ina da tambazan in ban faɗa ban ƙarya ba ina jan among best richest na Dubai akwai Iranian a ciki ina jin na manta sunan mutumin dai amma akwai dan Iran a ciki wanda kuma duk da haka duk wannan abin da yake yana business a Iran amma baya kwana a Dubai a Iran yake kwana daga Iran ya kuma ya taso ban sani ba ko wannan yakin ya hana shi wannan sungurlar da yake kullum dama shi ne ce bari ne wannan forum din na san alida ma a the best chance ya bada answer saboda a kasuwa yake kuma idan sai ya kuma buɗewa da kasuwancin ya san sosai da sosai ni abin da na kalla a gurguje tunda lokaci yayi abin da na kalla ni gaba daya Alaibash da yaƙi da kasuwanci haka da neman aure kusan suna da alaƙa da junansu akwai kama ta ina idan kana yaƙi na farko sai ka san waye kai kuma da ka shiga yaƙi me yasa kake yaƙin gaskiya ne dole akwai wasu waye sojojinka sannan me ka tanada na yin yaƙin how long zaka iya yin yaƙin kuma gaskiya ne wannan abin duk ya nuna mana mun gani bangaren Iran din to a kasuwanci shi ma dole sai ba za tsallake kasuwancin kuma neman aure duk lokacin da kake neman aure na farko sai ka san ina neman aure ina neman wata mata me yasa nake santa me dalilin santa idan na same ta kuma menene zai faru wa'annan abubuwan da sai ka zuba su shine zai baka dama ka zo ka nema to a wannan lokacin da kake neman zaka samu attackers na rivals da sauransu to sai ka san yadda zaka iya da su to kaga ya zama yaki a nan bangaren shi yake ce yakin neman aure to saboda haka sai mu da na kasuwa kasuwanci shi ma sai ka tsaya tukuna alhamdulillah kamfanin Mudassir and Brothers irin wannan shirin da ake yi na shiga yaki irinsa muka yi gurin shiga kasuwanci ba dabarar mu bace ba kokarin mu bane duk lokacin da ka ganka kana wani abu sai ka ce waye yayi maka idan ka saka Allah ne to duk abin da ka faɗa a baya in dai bai zama rashin kunya ga ubangiji ba to ba laifi kai ba Mudassir and Brothers sun yi yaƙi tukuru gurin haɗa sojoji kuma da makamai to shi a kasuwanci makaminka shine capital ɗinka da kuma commodity da kake so ka siyar idan ka zuba su daidai yadda customer suke so yakin ka za a yi ta yi ne kamar yadda wannan Iran din take ta fitowa an rasa ma ta yaya aka sake wannan makaman to mutum ya zo irin wannan abin da Iran ta rinka yi shi ya dinga faruwa a Mudassir da azumin nan tsakiyar azumi farkon azumi mutum zai zo ya ga mutum 500 mutum 1000 one time on board suna siyayya sai a kayan wai fitowa suke yi ne to wani lokacin mutane ba su yadda muke ba muna da warehouse muna da kuma manya-manyan kananun warehouse da already muna feeding ɗinsu to da zarar an tafi gurin sallah din nan to a lokacin kuma za a shigo da kaya saboda haka sai mutum ya zo ya gana ta saya kayan sun ki kariya shuka sake ne ko menene to kaga ba wai ina faɗe bane ina gaya wa duk ragowar yan kasuwa ne su ma da za su dinga sunna ni ba wai burin mu Mudassir ba su zama ita ce giant ita kaɗai ba da aka zo aka tambayi Zaki
ya aganka ka zama zaki, yace ni ma gaina na zama zaki. Me yasa ka zama zaki? Yace ni sarauta ce wadda Allah ya bani, sai ya bani karfi kuma ya bani rashin tsoro kuma ya bani tausayi ta wani bangaren. Kaga ya zama adali kenan. Ta ina ya zama sai kuma biyayya. Me biyayya? Yanzu idan zakanya ta zo aka da a buge abu, in zaki shi zakin ba zai buge ba, zakanya ta buge, lion ita za ta buge. Idan ta buge kuma za ta farke cikin wannan abin ne. Shi zakin yana gefe babban zai zo ne yana tsayawa gurin haka, yana wani da hancin sai kawai sai ga sun bada gefe gaba da. Har matar zai dauki wani dan abu ne dan kankani. Ina jin waɗansu ce hanta ce, waɗansu ce menene, in ya dauka yana dauka ko zai koma baya. To sai a zo high ranking kuma fa sai a rinka ɗiba, ana ɗiba har a zo bangaren da duk zakunan ma 'ya'yan ma ba su ci ba, sai tafiya sun rago namun daji kuma su ɗauka. To kusan abin da yake faruwa kenan a kasuwancin Mudassir and Brothers, wanda kuma ba mu ce dabarar mu bace, ba mu ce ƙoƙarin ba ne, amma mun iya aikin da za mu yi tukuru kuma Allah ya dafa mana. So da haka muna ƙoƙari ya zamanto cewar ba mu turmushe na ƙasa da mu ba. Domin akwai yadda ɗan kasuwa ke turmushe na ƙasa da shi. Ƙwarai da gaske. Ya kawo kaya ya suwo da arha, mutane sun siya sai ya karyar da wannan kayan, ba ma yi. Gaskiya ne. To ni ina ganin kamar strategy ne irin na yaƙi, wanda duk ƙasar da ɗauka ko kuma duk kaso da ɗan kaso da ɗauki wannan abin yana yin sa, to Allah zai iya taimakon sa akai. Kai a gani Alai Bashi haka ne cewa kamar abin a gaskiya ne yayi kama kwarai da gaske. Yayi kama. Kuma a matsayinka na chairman na wannan kamfani, majalisi irin wannan yana da muhimmanci kwarai da gaske. Sosai. Saboda kuma yan kasuwa na duniya waɗanda su ne suke jan economy na duniya, akwai abin da mutane ba sa ganewa. Duk ƙasar da kaga ta kai wani matsayi na ɗaukaka, to idan baka ɗauki private sector ka danganta ta da cigaban ƙasa ba. Don haka duk ƙasar da take neglected in private sectors, bangarori irin naku na kasuwanci, to kada ta taɓa tunanin akwai bunƙasar tattalin arzikin ƙasa mai ɗorewa. Kamar Najeriya ma ka ɗauka za ga cewa contribution da private sector suke badawa a kanin ai public sector ba su bada. A ba za su bayar ba shi. Kuma su bayar. Kwarai da gaske. To kaga su ya kamata a tinsa, ya kamata gwamnati ma a ce ta waiwaya ta kalla support ɗin da take bawa private sector lalle ta ƙara. Ta rubanya. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Saboda can ne da za ka ga kamfani guda ɗaya. Gaskiya ne. In ka ɗauki ne ake cewa can ne yake multiplier effect. Gaskiya ne. Sai ga kamfani ɗaya. Kwarai da gaske. Multiplier effect ɗinsa tana tutin ɗin mutum 200,000. So gwamnati tana da suke da irin wannan ya kamata gwamnati ta bude ido da ba su. Ta yi muka ce gwamnati ba ta yi ba, misali duk dai da ba majalisi ne na siyasa ba, amma zan iya cewa kamar gwamnati ta so ta yi Mudassir wani abu guda daya. Mun je muna da wani makala da CBN da muka je a gurin da aka rinka jawabai kala kusan tsakani da Allah ba wanda suka ka cewa idansa yana buɗe kuma bai da tsoro irina. Da kan suka zo suka ce, Mudassir and Brothers, why you are into retail wholesales? No, be a producer mana. We are a government. We are going to support you. Haka suka gaya mana. Suka ce za su supportin ɗinmu, a lokacin ma suka ce in je in ba da quotation nawa ne zai kafa factory. Na ce musu, is it $50 million? Suka ce wannan rubutu har sun turo mana bankin Bank of Industry su zo su arrange din. Kawai na zo na tsaya na tambayi waɗansu bankuna, suka ce akwai matsala idan aka yi. Me matsalar? So da akwai waɗansu abubuwa wanda ina jin faɗar su ma wannan ba zai zama wani tabbas, sai suka ce to wannan abin su za su zo su turmushe ka. To da haka dole muka yi step back, muka haƙura, amma ba manta muka yi ba kuma ba tsayawa muka yi ba. Ana nan za a zo gurin da za mu kai ga wannan yanayin Allah ya sa. So da kada a zo a kalli gwamnati a matsayin ba ta cewa komai, a ce mata wannan a wannan gwamnati ita ta da ilimi, ba wai ina kare ta bane, akwai abubuwa da ta daidai da abubuwa da ta ba daidai ba, wanda ba wani tsoro da za mu tsaya mana wannan din, amma abin da ta yi daidan ya kamata mu faɗa. Kuma ina magana ne akan federal government, ba ma magana state government. Ina magana akan federal government ne, su ne suke da wannan abun, domin duk wani mai arziki da ka gan shi ya zama hamshakin mai arziki, wallahi tallahi sai dai a ɓoye mutane, wallahi tallahi sai gwamnati ta safatar ɗinsa. A kwarai da gaske, kwarai ku to ai. Comment section suna ta tambaya wai yaushe super chairman zai bude musu mentorship program.
to ai mu abin da muka yi da shi misali saboda waɗansu mutane suna kallon kamar mutanen kantin kwari kawai, waɗansu mutane ne wanda sun samu laki, sun samu miliyoyin kuɗi kawai, sun haɗa timbi kawai, sun wannan ka gane ne babu ma timbi da haka kuma ba wai kawai ba su karatu bane, a'a sun yi karatun sai daidai gwargwado, kuma Allah ya kaddara su ba aikin gwamnati za su ba kasuwanci za su yi gaskiya. Ko da haka sai muka ga cewa wannan tattaunawa da Alai Bashi ya zo muka tattauna da shi ya karar da mu ilimi, mu ma mu faɗa abin da muke ganin mun sani game da diplomatic na duniya gaba ɗaya. So da already duniya a haka take tafiya kawai. In Allah ya da kuma wannan abubuwa za su ci gaba, ba wai lalle da iftar din ba, time to time za a dan gani. Kusan su Bill Gates su waye duk suna irin wannan zaman. Kamar yadda na sani a China muna zuwa suke gaya mana business din wallahi a irin wannan tebur din muke yi mu gama. Zaka sai kwantina 100-200 akan tebur a gama. Ai a gama. Za su gaya ma business din China kawai a tebur din abinci ake gama shi. To da haka wannan abu ne mai kyau wanda muka ga ya dace aka yi, wanda kuma Allah ya yarda za mu ci gaba da tattauna a kai. Alai Bash, me za ka ce da mutane tun daga shi za mu tafi wurin sallah? To muna godiya kwarai da gaske, kuma kamar yadda na dubi hikimar wannan round table discussion muka kuma jefi tsuntsubi da tsakuwa ɗaya da sunan iftar. Muna taya kanmu murna ne a samun damar da muka yi na falala watan azumin Ramadan. Gaskiya ne, gaskiya. Kuma duk wani abu da za ka roƙa, ka roƙe shi daidai lokaci wannan na gaba. Duk wata addu'a da za ka yi a wurin Allah ba ta shamaki a wannan wata, kamar yadda malaman addini suka gaya mana. To kaga ashe kenan Mudassir and Brothers shi ma ya yi tunani kwarai da gaske, kuma na sani abin da nake murna a nan shine masu kallon mu a gida kai tsaye yanzu ake kallon mu live sosai. Saboda haka duk wanda yake da karancin fahimtar yanayin yadda duniyar kasuwanci take motsi, ko ba kuma yanzu ya shiga aji a cikin office din Mudassir and Brothers. Saboda haka babu abin da zamu ce wa jama'a sai mu ce muku mun gode, kuma kamar yadda cewa mun yi alƙawari wannan zama na majalisin tattaunawa da shi da mu masu harkar yada labarai da sanin diplomasiyar duniya, mun yadda za mu yi sustaining ɗin jurewar wannan abun duk lokacin da ka nema mutukar ina nan, to insha Allah zan ziyarce ka. Alhamdulillah. Wannan ma baba yana kamanceceniya da irin zaman shan shayin gawan nan da ake. A ba shi bane wancan da kake faɗa ba shi bane, ai wannan zama ne wanda yake da purpose, zama ne wanda Mahmud ya ce zai ba tambaya da zan san tambaya. Mahmuda Bayan comment din ne sun ce yau da yake za ka zo wajen ciyama ka ajiye dije a gefe. A ciyaman ne da nema a zo da dijen ba, kuma ka san a matsayinta na mace na san tana kallon mu a gida, ka san suna da commitment da yawa a lokacin azumi. Na san ita ma kuma ciyaman bai ce a kira dijen ba. Duk da bata zo ba, amma a tamfarta ta sallah za ta zo ai. Alai Bashi zai to mata da atamfarta da yan gidansa mai yan batta. Ita dijen ita ce mai yan batta, amma ina jin ita dije ce mai yan batta, amma akwai Jamila mai kujerar dindin. Okay, to da ita da Amina yan kaba. To duka su uku nan kowace Alai Bashi zai to mata da tabbata. Ciyaman to ai baka sa sa'adatu ba, ni mai daki na yi tuya. Ciyaman ba sai ka sa rike na sauran ba. Ita ba za a kai mata. Yawwa to ai kaga dole uwar gida. Gombe in Allah da muna nan muna ta aiki akan Gombe gaskiya. Gombe ne ma masu mai mata shigar kaɗan. Mun fi so saboda gurin 'yan birni ne sosai gaskiya a garin. A gaskiya mai kama Kano gaskiya ne. Duk da an ce mai kama Kano daga nesa ko? Kwarai da gaske. To insha Allah Gombe muna nan muna da target a kan. To muna ni wato tambayar da na so na yi ban sani ba ko ba na ko an yi a sallah an tattauna ta. Alaga ta malam wace wato mun kalli wannan global crisis ne na Isra'ila da Iran da America. So za mu ga cewa Najeriya yanzu kamar zama ya kasa mana advantage. Domin me tana generating din revenue su wannan oil ne. To amma mutum sanin cewa tana generating din wannan abu. Inflation rate namu ya kuma yana ƙara increase, yana ƙara yin sama. Wanda kaga idan inflation rate namu yana ƙara kama duwa kamar munan da muke wannan gaban na kasuwanci, ko za ga kayayyakin mu suna ƙara wannan. Tambaya ta nan shi ne su wani ne ba shi cewa me ya kawo haka? Tambaya ta farko kenan. Sannan kuma tambaya ta biyu, ya kamar wasu 'yan kasuwa me ya kamata su yi wajen tunkara gwamnati wajen su ga cewa sun ci moriyar su ma wannan yaƙi
tunda Najeriya tana cin moriyarta to mu kuma cikin moriya za mu samu ta wannan yakin shi tambayar ka san kaman da ke baka nan malam duk kusan mun yi an fede dan ina ga akwai kwarai da gaske da in za a samu clip din da aka yi recording ai ina ga duk mun yi wannan tambaya ba an mutu nan gurin to masha Allah to muna godiya ce mu kai